saboda tun zamana na Saudi Arabia na damfari Larabawa, na damfari Indiyawa, kai hatta mutanenmu da suke tahowa daga nan ƙasar mahajjata. Nakan yi dabara tsofaffi waɗanda ba san canjin riyalai ba, nakan ci su kawo riyalansu a yi musu canji. Wallahi ranka ya daɗe, sai in tauye mudu in na yi canjin. Wani lokaci ma in na ga galala guduwa nake da kuɗin kacokan. Wai Sumayya ya aka yi fitowa ta kasance cikin sauƙi? Wani ne wanda yake aiko da Sumayya saƙo ya yi wannan aikin, wanda kuma har yanzu ba mu san ko waye ba. Ko ma waye dai tabbas yi mana halacci, don a irin ɗaurin da aka yi mu ba kowa ne zai iya kwance ni ba. Ai dan adam akwai sharri umma, sai dai kawai Allah ya kiyaye gaba. Amin. Sumayya. Na'am. Ina son ganin mutumin nan. Ko kuma abba. Shi wannan mutum mai gaddama yake raba gaddama. Idan ka shigo da wata wanda za ta sa a buɗe mana wani shafi a rubuta da baƙin tawada a cikin littafin tarihinmu, to tabbas abin ya so sarai abba. Ka ce mawaƙiya. Amma idan muka yi auren insha Allah za ta daina. Mahaifinta fa? Ban tsawon bincike a kansa ba. Abba, duk wanda sai an yi bincike za a san waye, to ai ba kowa bane. Hajara, kin yi abin da ba daidai ba. Idan kin yi dan soyayya ne ko dan neman abin duniya, ki sani wannan bawan Allah ko da kace ba shi da hankali kun ƙara haduwa kun rikirkita masa kwakwalwa. Mu bai kamata ya aure ta ba, wallahi aure ya haramta tsakaninsu. Da a ce ka yadda tun kana karami kana karanta alkur'ani da kwakwalwarka ba ta cuti kamar haka ba. Da zan je in ba su haƙuri ko don na kauce waɗannan zafafan kalaman naka. Come back here, come back here. Sit down, sit down I said. Zauna a waje. Sit down I said. Na ce ka zauna. Baka ji me na ce ba? Sit down.